ya ci wasu. Misa ɗan sarki ya yi shiga ta wasu. Sarki ya yi shiga ta wasu. Kai na matsi daren duhu ya yayi, da yawa saka shaye-shaye, mai saka kuka har da hawaye. So hanya mai ɗan kasan uban kwazazzabo na yi na dama da na gani yau a ciki. So kamar mayi ne mara gani ya cira manne ya ci mai jiki. So mai sa da kasar ranka ya zazzalo shi bakin kurtu ne duk muna ciki. Kurman daji ne ƙara kukanka, shi kamar ajali ne wallahi zai bi ka. Bacci kake yi ya saka ka farka. So bala'i, so bala'i, so bala'i, so bala'i. Ai wani san bala'i ne, wani san masifa ne, mai ya haɗa wancan da wancan ne. So jarabta ne, mai raba wancan da wancan ne. Ai shi so halitta ne, mai haddasar da bakar gaba. Ai wani san azaba ne, mai saka 'yan adam zamba. Ai wani san ukuba ne, wani ya mutu da shi bai furta ba. Ba zahirin shi ba baɗini, so ba mu san ina yake ba. Gane gare kaɗai